Allah zan farawa na yau tsarawa waka ta TikTok ce za ku ji ta kun saurare. TikTok ina yi sosai nishadi sosai an san ni ba na fashin hawansa ni ke zance idan na ɗauka yanzu na posta yanzu za su comment silaye ni na ku ne ke zance chatting a TikTok ƙarshe followers an she kullum follow back na furen nake ina maimaice data da nasa yanzu message bai kirgo ga wata Maryam ma so take mu kulla kawance nemo ni TikTok gani followers gani idan nishadi ne na shige ina yin hoto waka ta auta zan hau ne dajin sadau biran abokaina mun haɗe a TikTok rannan yanzu nai ganewa yawan postawa na sa followers su biyo ka sai requestin tare hoto na ɗauka rannan na posta rannan na samu tuke laye cikin awanni 20 na gaida amkan nawa yan kimanawa yau dai akwai update na tuna da ɗaukar rannan. Muna da followers mun dara azas furan da brazas na shiga TikTok na yi postin sun yi lakin idan muka ɗauka rawa muka taka ciki muka leƙa maza 'yan mata na lakin gana TikTok waka ta bureka wakar Nura da wakar Umar wakar kawu na gana yin sa TikTok ana min san kike Adam auta MG auta na waziri da mukan namu ni wallahi na so sai waka ne mata TikTok rubuta amin san akwai na TikTok akwai wani hanson wallahi na so yayi posting ne mishi lakin TikTok and TikTok TikTok and TikTok da TikTok mun saba ku dora zan duba followers mun tara muna yin TikTok da zarar mun dauka a TikTok mun posta followers sun amsa da daɗi TikTok ina son TikTok ku ja ƙarshen TikTok ki dora su yi lakin amin son nai makin kina da followers amin son nai waka mu jo ne kan TikTok a TikTok zan mamin ina gaishe ku mutanen TikTok ina in TikTok and TikTok and TikTok